ga mu amar banyanya a gidan damban Idris Banfarewa mai ɗan damban mai ɗan solo ga mu ga ɗan dambe kashi kashi kudu arewa da gurma da daga farko mun ga zamani a shafa sarkin ya sarkin yakin mawakan dambe ga kuma Anas Dogo a referee ga kuma mai gaya mai aiki chairman Idris Banfarewa ga kuma Alhaji Musa mai tukunyan mayu a bayan nan mun ga zazu daga bangaren kudu sai Boloko na Dogon Auta hi bago shago ɗan sanda ga kuma ɗan yalon tula ga Ramadan yaro mai lokaci ga kuma Dogon Cisco ga Ilele shagon garkuwar mai caji to za mu fara jawabi yanzu gare ka chairman Idris Banfarewa chairman Idris Banfarewa mun ga ka tara ɗan damba kudu arewa da gurma da za ka ba mu jawabin damban da za a yi a wannan satin yanzu ba ta rabata lokaci ba to bismillah chairman Idris to jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh ɗan dambe kudu arewa gurmada sun haɗu a wannan gida sannan ina da makaɗa masu zafi wanda duniya take son su wato kamar a shafa da kuma labaran ɗan gwamba za mu yi wasa ne na goron sallah na mai girma gwamnan jihar Nasarawa a cikin wannan sati shi yasa muka gayyaci wannan ɗan dambe ga kuma mai gidanmu Alhaji Musa shi ne ya haɗa mu da wannan harka shi ma gashi nan sannan a cikin wasan damben da muka sa za a yi dambe tsakanin bahagwan 'yan sanda da jazu inda muka sa naira 100,000 kuma za a yi dambe tsakanin Ramadan da shi da Ilele shi ma damben naira 100,000 duk a ranar Lahadi kenan duk a ranar Lahadi da safe da safe wasa ne wanda muke so a yi wanda zai burge jama'a kuma wannan harkan muna yi ne don sada zumunta kuma muna kira sani da 'yan kallonmu musu abin da suke so to kafin mu ci gaba da bangaren ka chairman Idris Banfarewa za mu koma bangaren zazu shagon alumba ta isaka zazu ka ji jawabin mai girma chairman Idris Banfarewa akan dambanka da bahagon shagon 'yan sanda ya kake gani ku taba yi ko ba ku taba yi ba daga murya amma ya kake ganin damban da kai da bahagon 'yan sanda akwai ci ko kuma babu ci kana da full confidence a kansa ka daga murya ko ka ji tsoro ne saboda kana ganin bago na kallon ka ka faɗa abin da ke ranka to jawabi daga bakin zazu to lil bago a tafka ka ji jawabin mai girma Idris Banfarewa kan damban naira 100,000 da za ku yi da kai da zazu shagon alumba ta isaka ya kake ganin damban nan kun taba damban da shi mun taba damban da shi akwai cinta ina ma ni ina jira ina jira da ma salamu istigba kana ga akwai sa'a kan sa kenan Allah kai murana wannan komai ta ciki na ciki Allah ka shirya kenan da rana shi Allah kai mu to za mu koma bangaren Ramadan yaro mai lokaci daga kai Ramadan Ramadan ka ji jawabin chairman Idris Banfarewa damban da ba ku taba yi ba ba inda aka taba yin wannan damban a Najeriya tsakanin ka da Ilele shagon garkuwar mai caji ya kake ganin damban nan ba abin da zan ce yanci Allah ba mai rubuta akwai ya amma kana full confidence kawai dai Allah kana gaban ilele nan bala'i ne fa ya ci mai gidanka ya ci bago ya sandan matsoran sa yake ji Allah ubangiji ba mai rubuta akwai mu magana na shi auta dan mun zai san da shi fa to Allah ba mai rubuta akwai to shikenan ilele Allah ji kan mai caji ka ji bayani fa ya kake gani damban nan wanda ya ga Allah ba mu sa'a ba wai kamar inda ya ga bane ba yaron nan ba mutunci gare ba kuma lokaci yake yi dan bane cewa mai yana iya bige nan na iya bige shi ko Allah ya sa kai dan bane 100,000 Allah nuna mana ranar Lahadi Allah kai mu da lafiya to shikenan za mu koma kan mai gidanku Alhaji Musa mai tukunyan mayu Alhaji Musa a dadi an ce uban ku da kake yanzu kuma naga alama da kudin da Jamus din naka ne to ka ji jawabin damban da za a yi zazu yaranka ne ilalle yaranka ne assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh amin alaikum assalam shi ma bawon yan sandan yaro ne to amma duk da yana ran yaranka haka fusa kusan dare shi ai to amma dai ni yanzu na zama uba gaba daya gaskiya amma dai na ciki na ciki ai in ka lura a gidan dambe na kan ba mu kudu kyauta mu ba mu amma dai ka fusan kudin na fuso ni bakin ba kudi na sani ai na sani dan Alhaji Aminu mai ango ya rike dede ni na rike maraba to Alhaji Musa ka ji damban da aka sa tsakanin zazu da shi da bago 'yan sanda to abinda zan ce a wannan dambe
sai dai mu yi musu addu'a Allah ya sa a gama lafiya rauni targade faduwa kuma Allah ya kawo ta amma mu mu samu to ka ji damban da aka sa kuma tsakanin illal da Ramadan alaji wannan damban ba ta bayin shi ba ya kace gani gaskiya mace da ciki ne ba san abin da za ta haifa ba dukan su dai sojoji ne kace gani gaskiya dukan su sojoji za zufa lokaci eh dukan su sojoji ne shi ma bawagon din yana nan da sauran shi bai karasa ba to ilele ilele yana nan shi ma da sauran shi da sauran ke kana gani ya fara tafiya dukan yaran ina ji da su gaskiya bana da haushin wani to dai din da za shiga a shiga alaji gaskiya din da dai za shiga a shiga ba komai wannan ba komai ai wannan mun riga a za mu kuma kan mai girma mai aiki ciya mai Idris an kudiya to ciya mai Idris idan Allah ya karmu ranar Lahadi za a gabatar da wannan damban wani irin tsare-tsare ne ka shirya batun tsaro da damba tsari tsarin damban da za a yi to mun tsara wasanni masu kyau sannan mun shirya to security a wannan wuri sannan muna fatan Allah sa a yi wannan wasa lafiya a tashi lafiya sannan ina kira ga ƴan kallo na Najeriya gaba daya su yi tururuwa zuwa kallon wannan wasan kuma mutum ya zo da manufa mai kyau a yi wannan wasa a tashi lafiya kuma muna fatan Allah ka mana ƴan kallo wanda za su yi alheri ma ƴan dambe da makada da sauransu saboda mun fi son dan kallo wanda zai zo ya alheri ba wanda zai zo ya tada hayaniya ba so muna muku fatan alheri sannan kuma sati mai zuwa shi ma shi da yellow shi ma za mu samu shi dambe duk wanda ba mu samu su ba za mu samu damban kudi saboda su ma su ringa samun wani abu kuma kaman dukkan su ƴan damban nan da ka gani duk wanda ya hakuri yana da ajo a nan gidan kaman bago ɗan sanda a gefen arewa yana da ajo a wannan gida ina ganin Allah ya so ya dama ina ga da shi zamu fara sannan Ramadan shi ma yana da ajo sannan shi ilele shi ma yana da ajo a kudu shi ma idan yayi da gaske da shi zamu fara to sannan kuma a gefen kudu shi ma dogon Cisco shi ma sannan ɗan yellow arewa shi ma yana da ajo a wannan gida saboda amana ne aka bani kuma na ga yaron yana da mutunci kuma yana da biyayya sannan shi Jazu ba mu taba yin wata harka da shi ba in ba lokacin da suka zo su auta lokacin yana arewa kenan yana arewa amma yanzu ya dawo kudu kuma duk da shi ma duk muna tare kuma alhamdulillahi wannan wasa da za su yi ina ga shine wasan shi na farko da zai yi a gefen kudu a nan maraba kuma muna fatan Allah ya bada sa'a sannan da Allah abinda nake so da ku ƴan dambe duk mutumin da ya tabbata aka buge shi ya tabbata babu wani hayaniya an buge ka ka dauka kuma shi Alhaji Musa dana so in bar kungiyan dambe ma in bashi amma ya tsorata tunda ya tsorata mun bashi shine uban kungiya na wannan gida da makada da ƴan dambe kowa ya zama nashi kuma mun san mutum ne mai adalci da kudu da arewa zai musu adalci kuma duk wani dan kallon da yayi ba daidai ba in yace mu mai hukunci za mu mai hukunci saboda mutum ne wanda ya dade yana gogormayan nan duk wannan harkan shi ya dora mu akai in muna jin dadi shine in ma muna shan wahala shine saboda haka ina kira ga kallo da kudu da arewa sannan su Aminu mai anguwa su ma ina gayyatar su su Alhaji Tambo director su ba Alhaji baban gida katukan ma baya su Alhaji Lawali Tambo su sani tafarkin kauni sani duk wani babban supporter ina gayyatar shi gurmada sannan jama'a garkuwan cindo yana zuwa gidan nan shi ma zai dambe da rabe shago ibola shi ma yana zuwa wannan damben za a yi dambe amma nasu ba na kuɗi bane damben kasuwa za su yi wa ƴan kallo kafin sati na sama kuma mu dora kuma da Allah ƴan kallo ƴan dambe duk wanda ya ga ba a samu kuɗi ba ya haƙuri ko ba a samu kuɗi ba abinda za mu baka Allah ba zai hana mu ba saboda mu mun sa kanmu ne za mu yi wannan harka ko mu samu ko kar mu samu sannan su wannan makada su ma su tabbatar duk wani makadi a gidan nan yana da ajo kuma zai samu alheri saboda makadanmu mutane ne wanda ya kamata mu taimaka musu saboda suna cikin lalura kamar gefen su a shafa kaga dai duk wanda ya san jihar Zamfara tana cikin tashin hankali duk inda gefen su a shafa suke kowane gidan dambe suke ya kamata da Allah a taimaka musu saboda mutane ne wanda suke bukatar su yi gine-gine saboda taimaka saboda zuriya ne wanda take da yawa su taimaka wa junan su saboda su sun zama ma ƴan gudun hijira ne kuma ya kamata a tallafa musu sannan gefen labaran dan gomba shi ma kuma yana da ajo kuma muna son a lokacin da za a ajo nan gaba daya da gefen su a shafan da a hadu gaba daya a taro shi ma shi labaran dan gomba tunda dai bafulata ne shanu zai siya a ci gaba da kiwo lokacin da ya bar waka ya koma kiwo Thank you.
Yeah.
Thank you.